Kamar dai ko da yaushe wani bawan Allah ya yi nasarar samun aƙalla dala aƙalla sefa miliyan 4.5 insha Allah rabbi nan take a cikin sauƙi. Wani bawan Allah ne da ke jihar Nijar da ke ƙasar Nijar insha Allah rabbi. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Muna farkon nan ba ƙarshen nan ba tsakiyar nan ba, muna kowa da kowa fatan alheri, musamman mutanen mu mabiyan mu jama'an mu na faɗin duniya da suke biyo wannan shafi na farin jini mai tarin albarka to dan gatan Malam TV. Muna ɗauke da wani asiri ƙasar gumi ƙasaitacce muhimmi jajirtaccen asiri wanda muka gabatar da shi ne da iya turaren kiko mai kai 9 wanda muka gabatar da shi ne a tsakanin jiya muna 30 ga Nuwamba insha Allah rabbi. Tun jiya da daddare misalin bayan sallar magariba muka yi aikin dare. Saboda mu muna aiki ne aƙalla sau 4 a rana. Muna aikin safe, muna yin na rana, muna yin na yamma kuma muna yin na dare insha Allah rabbi. Kuma a kowane lokaci muna farin ciki, muna godiya musamman mabiyan mu jama'an masu albarka da suke bibiyar wannan shafuka na masu tarin albarka wato dan gatan Malam TV. Yau muna ɗauke da wannan asiri ne wanda na ce zan shigo da shi domin 'yan uwa musulmi, 'yan uwan mu na faɗin duniya, mabiyan mu jama'an mu na faɗin duniya domin su gani, su amfana, su ƙara samun ƙwarin gwiwa, su jajircewa akan wannan al'amari na aikin tasarrufi. Duk abin da kake buƙata in dai matsalar ka kuɗi, in dai kuɗi shine matsalar ka, to da izinin Allah yana baka tabbaci da yaƙini, saboda muna aiki ne da amana, da gaskiya, da amana. Kuma muna aiki ne saboda muna tafiya ne da mutane masu amana, saboda ita amana ita ce mutum. Da zarar aka ce mutum bai da amana to ba mutum bane ba, wannan ba mutum bane. Ita amana ita ce mutum. A kowane lokaci kar ka yadda ka bari, ba wai ko da yaushe ne wayo yake aiki ba. Kar ka ce wai kai mai wayo, kai kaza kai za kai baka yadda ba. Wallahi da kake gani shi wayo ba wani zubin sai ka mai da kanka baka da wayon sannan zaka cimma nasara kan abin da kake so. Da yawa akwai lokutan da sai ma ka jingine wannan wayon naka sannan zaka mallaki duk abin da kake buƙata. Shi wayo ba ko da yaushe yake aiki kan komai ba insha Allah rabbi. Duk wayonka idan aka barka da wayonka ba yadda za ka yi, ba dai za ka dafa wayonka ka ci ba kuma ba za ka je ka nemo. Dole dai shi wannan wayon dole sai ka jingine domin ka zo ka mallaki abin da kake so ka mallaka a nan duniya. Da zarar aka ce ba ka shi kenan komai ya ƙare. Insha Allah rabbi. Da mai rai ake, ta Hausa suka ce shi in mai rai da shi ake. Da zarar aka ce ba mutum to shi kenan ba, magana ta ƙare. Wannan asiri ne na tasarrufi wanda muka gabatar da shi nan take. A kowane lokaci mukan gabatar da ayyuka ne barkatai ga su nan da yawa. Wasu kaɗan daga ciki wayanda muke ɗan tsakurwa da muke ɗan jehowa cikin wannan YouTube na mai farin jini mai tarin albarka da ɗan gatan Malam TV, saboda mabiyan mu jama'an mu masu albarka wanda suke wani bana fatan alkhairi, suke turo mana fatan alkhairi ta waya, ta message, ta kira insha Allah rabbi. To muna farin ciki, muna godiya kuma musamman mabiyan mu jama'an mu insha Allah rabbi na faɗin duniya kamar irin su Nijar, Libya, kamar Chad, Taiwan, Qatar, South Africa, Burkina Faso, Algeria, Nigeria, Tanzania, Saudi Arabia, Tanzania, Cote d'Ivoire, Kenya da sauran ƙasashe da sauran al'umman mu na faɗin duniya duka mu nema kowa da kowa fatan alkhairi. Masu buƙata zai ɗaukar nan ba mana magana domin ƙarin bayani nan take a cikin